Ɗauko jirgin sama shata. A zo a maganar lebur. Baraba, jirgin sama ya sauka na? Baraba ne yake bakin. Baraba alayari, wannan baran jirgin shi gida. Zan kai ma suwiɗi, ila zai iya man wanki. Kai. Lallari? Ah? Me ka gani haka? Wala ba komai, wallahi. Wallahi ba komai. Kai, kana nan? Wallahi. Ana can ana neman ka. Lallari? Wallahi ba Ko komai. me ka gani haka? Wallahi jirgin sama ne na yanzu kawo shata mutane ga su can guda 47 suka sauke gaba. Ana can gari ya cika ana neman ka. Na Kana can an wallahi na keji me wallahi. nake gani nan? Ba komai wallahi ba komai. Kai neman da ake ma. Wallahi ba Ya shi komai. zaman nan naka. Wallahi ba komai. Kai wannan yanda da kake haka. Eh Ana san gari ya cika da al'umma da kowa ana neman ka kai kana nan. Allah. Sun wai wannan me? Ba komai. Ba komai ga gare. Kai Wallahi ga ga ba komai. Akwai. Wallahi ba komai. Wannan kai neman da ake ma gari. Eh Ka san ake neman ka? to Ka gani baka sani ba. ba. In ne wanda ake ma wato kai kana nan. Kai. Dan zaki ya girma. Ye. Ara ba wa. Kai, salamu alaikum. Salamu alaikum. Lahiya haka? Wallahi ka gan shi nan neman shi ake Wallahi yi. gaji ya rage, Ya yi zon waya ta yi garin ma. Ganga ne ana neman shi. Neman shi ake yi gari. Kana jira? La ilaha Kai. a wannan abu ya girma. Wannan dan zaki ya ka girma. tashi za a je gida. Ina za ka? Gogo malka tana ta rayuwa la. Gogo malka tana ne Ko kai da gida. Ba ka ba. Kai da gida. Kamu can. Kai da gida. Ana ka. Kai, ni haka. Wai kai me haka kai? Ba kai kubano. Daya. Kubano alata. Wai me na? Alata. Miki da ita. Nishadi. Haka ake nishadi. Ku kai da gida. Daya. Ya mu biya nan. Ku kai da gida. Biya anan. Alata. Ina ajiyun na sheki. Alata. Ku bari kwa gane ba kuɗi kamar kwa gane ba kuɗi girara. Tashi mu je. Tashi. Ku bari ya je gida. Tashi mana. Ọmọ ẹrú Ayọ̀adá. Ayọ̀adá. Ọmọ àṣẹ Ayọ̀adá.